alaika Ahmadu barkar zance Assalamu alaika Ahmadu babban nace Assalamu alaika kawance mi zance kawance na san shi kenan yawar shela ya tanadin maganganu a cikin ladabi zan yi sai su sauro rabu ga sa'in na fade sa amfano dan ala sanu ce da ce shi kenan Allah ɗan nai kaka ruwa bakana ranar nai duwa kan isar da wayarka sai na gane babu wani inda ya duk mai girma yana da sanda kuka ko shi wane ne inda kai bana in kai kaka ko bakana Allah ya tara anbiya wa abunka yace dukan su sun ga wuya da zubanka ai aiko su ba sai da suka yarda da ka ashe an gaga su ba sanan bakana bakana ba wata riga da za a sa ɗan kaka ba wata tawaga da za a hau ɗan kaka ba matsayin da zai yi dafi kaka kai in kai akwai ga kowa bayanan kai inda a ce da na nan a ko'ina akwai ka kawai yana ko'ina akwai ka kawai yana gudanka ina ne babu manzan Allah sai dai ga wanda mai da ina gani Allah kudus ya sabo sabo da yake da ita ayyabo ramadan ramadan wanda ta akabeta sun san ka ya annabi anan da ta kai ka Kamas da yawan Amerika da arewa Amerika ya annabi ya sarki asabako kai suka bai wani wabo tare kamar anbiya duka suna kashin ka kimanka don bata hankace ta kanisa wallahi sai ka rasa kanka ko'ina da akwai ka yana kanka da kai ake shiga kai ake fita da kai ake shiga kai ake fita assalamu alaikum kai ke dauna kowa dauna assalatu wassalamu alaikum Allah ne ce ma ifu al-ma'ashita assalatu wassalamu alaikum kai ne kai jifa Allah ne Allah assalamu alaikum wai ma san kai assalamu alaikum kakara kakari Ahmad ya jajinka ya rike wani fashi sanda a idaga sarki kake kishin wuyan sama shi ka shiga da fado a gashi kansa a ƙasa ne kansa a ƙasa ne sadauki na waje ku kai mai da zama tamkar gari ashe ko da sadauki to Ahmadu ne fagen sadauki
zautaka wajen cikin dare sai ji kake dubu fara cikin dare a take kwanin na fito a cikin dubun dare akwai mai wannan namu ne tun kafin su fito Ahmad ya dawo auki ya kawo ya ce kada ku firgita gani na dawo barka da zuwa manzan Allah ku faɗa barka da zuwa barka da zuwa ayya manzan Allah barka da zuwa manzan Allah lale lale shugaba ya jagaba lale lale shugaba oyoyo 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 to oyoyo oyoyo ya shugaba oyoyo ya mijin sama oyoyo ya lamar aba wanda ya zo da addini ya sayyidul kauni shi ka bayo qur'ani ya sayyidul assalamu alayka zulmani ya sayyidul kauni ya tushe na addini ya sayyidul kauni ya mulki zulkauni ya sayyidul annabi na zo don ka dube ni shugaba sayyidi يا قدوتي يا أنيسي يا مولانا فاتك ومن تتكلم عليك يا رسول الله سلام عليك يا نبي الله سلام عليك يا تقي الله سلام عليك السلام السلام عليكم wani daɗin sai a yawan annabi matan ya kaji ni da daɗi nake ji a raina wallahi na kira sunan masoyina wala to mai budurwa ma ka kira sunan budurwa su yake jin daɗi ba dai mu da muke da wanda Allah yake so mu annabi ne yake son mu Allah ne yake son wani mu kaga ba duk wani mai gwani ba zai kai gwani mu ba kana so ka ji inda ake fana'i ka je Qur'ani ka je da Allah yake nuna soyayya a zahiri surata mana ai anan ake kure so mana duk wanda kaga yana wata soyayya to a cikin Qur'ani ya dan babu wani abu yake wa nasa gani amma kana so ka je da ake faifayewa a kauna to sai tsakanin Allah da manzon Allah ko ba ka wata aya akwai ayar da Allah yake cewa inna Allah wa rasulahu Allah da manzansa a haƙo su ya fi cancanta Allah wa rasulahu ko Allah da manzansa a haƙo an yarduhu ma ya kamata a ce inda a larabci ne amma Allah ba ruwansa da ka'idar larabci ya faifaye a matsayin Allah ba ya ganin komai sai ya ce haƙo an yarduhu su ya fi cancanta da ayata da shi ko shi Allah ko shi annabi ko kuma abu ɗaya ne to idan ɗaya ne ya aka kuma da farko aka ce Allah wa rasulahu sai yasa aka bambanta Allah yana nufi da manzon Allah da shi ba a raba su dole sai ka hada su kansu ba yadda za a yi kace wai kai tun da manzon Allah shi Allah ya aiko ma ya kafa sako ka karba ka ba Allah to shi kenan ka bai shi a jakada a'a wallahi Allah ba zai iya kai ba sai ka je mai da manzon Allah ba wai iya kawai dan aiki bane
na ji wani ya ce wai baya neman taimakon annabi to wallahi taimakon Allah ma ba zai samu ba to wani taimake ka Allah ya damu da kai ne Allah ya san ka ne Allah ba wanda ya sani sai wannan Allah ba wai wani ake magana ko wanda ke ji da shi in kai ba wannan Allah ba wanda ma ba sai da annabi ake aljanna ta kowa سيدنا زينب تاكو كل سم تاكو محسناكو قوي أماكو سيدنا زارا لنا عيد قريتي سيدنا كمرنا الله إلى دعوتي أدينا دعوتي وإنا زعبتي أدينا دعوتي جلسنانا يا نانا يا نانا يا سيدة فاطمة يا نانا سيدنا سيدنا مكرمة يا نانا مكرمة سيدنا مكرمة يا نانا مكرمة سيدنا مكرمة يا نانا يا مكرمة نتسمى يا نانا يا مكرمة كيف توزني يا نانا كيف ربنا يا نانا سيدنا سيدنا يا نانا سيدنا ربنا يا نانا سلام يا نانا بين دولة يا الدوما رينا نرينا سونا فريقا نبونا نسدنا كيفك سيدة زوجيا نقام زمانك سنم بكينا سيدنا رينا يوماني ولا رينا وبرني يومنا نبكيني يومنا كيما بنشمالي رينا وانت النبي تبكي بتوجه تكابر تجوتك سيدنا رينا kafirai suka yi biyar taɓa mai maka annabi ya ce ka kwanta har ya gaya maka ba wata fargaba abun albarcinka ya yi mawale lawaika kai annabi ya shugabantar ranar gadar kai ne a kusa da annaba a ranar badar kai ka kawai mai shugaba kusa da annaba a ranar badar kai kama yi wa shugaba ranar kimar ka cincike ga wakar birnin da amurka a yayi wa wale aika aika yayi wa aika النبي يا موسيا القرآن لكي ممالي إني بكرك ستام سزام شيو هم كبر بلاد سيمن لك سي أكواه دري ونزعباني لعنتك ناكر سونا سوسيني ساتي ويكا متزاور مباني هم أنهم متاني مناك ماكا muna son ka ali muna son ka muna neman albarkar ka muna son ka banda ka a
Hassan Hussein da sauran ƴaƴan ya Imam Ali da baita